ya rima ne mu sa shi a tsakiya wala ji kun yi wallahi ya rima an sa ya rima ce yau wannan kasa ai abubuwa ne sun yawa. ai yanzu ma sanadiyar abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasa a ɓangaren mu a sashen ma muka zo shi don magana ce Ikon Allah. ni ya rima magana za mu da kai ta sai Na'am. Ta gulma da. wai abubuwan da ke faruwa a ɗaya nan tamu kaga dai babanka shine Wannan gaskiya ne. shi kuma yake da iko da kowa a cikin duniyar to amma kuma ga ana saukan mutane kai tsaye ba tare da an san su mutanen nan waye bane kuma alhalin mai unguwa shi yake karɓar mutanen nan shi ne nace anya ko kana ganin mai unguwa lokacin da za a naɗa shi sai ne fa nan mu da kai anya ka faɗi Abin da zaka faɗa, bai da ina matsalar ji. sakatare kuka naɗa mana baban nan naku Abokina. ya gina Mahaifina ne fa. ai ya rima na san mahaifinka ne. mahaifinka ne amma abin da Yanzu mahaifina kake gaya haka. ai ba ka yi magana ne ba sai ne ni da kaina gani ne abin na sai a wuce oba Wani irin sirri ne zaka zo ka ringa cin mutuncin mahaifina a gabana? Kana tunanin zan ji daɗi ko wani irin sirri ne wannan? Yarima, ka san misali ba da wani magana idan haka na faruwa in yana da matsatsa ka mu da kai mu rufe asiri mu raka ka cikin binni a rika karɓo mai magani ba tare da kowa ya sani Wai dan ba. Allah kun san abin da kuke faɗa kuwa? mun sani mana Wallahi ba ku san me kuke faɗa ba.